bincika kunnen tarihi a nan na ga sunan Rabi tana da isa a gurin Allah a duk wata doka ta bi gidan da yayo kantarin sunan ki ya ba a ce masa tumbi sai dai a kira shi gidan daraja saboda akwai mai girma Rabia Rabia ya ta kana wasannin ki an Rabi'atul Badawiya kina da zubin matan fada koda a kasar Saudiya da kin yi fari kuma ga hanci kamar sanda ta garaya ya ta kana wa Rabi'atu kima da ido mai dama Isaiah Yi on his new track Rabi'atul Badawiya. Mamar Ramadan kun Allah kin zama karfan jirgi giwa kike kin fa gaban tarko wa zai kawo miki wargi kin zama marucin kan dutse a ciro shi babban dagi matar Hajji Murtala jamu miji kin bar makiyanki da fama Rabia